أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwar mu cikin wannan safiya mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa haka, muna kuma roƙon Allah ya karɓa mana kyawawan ayyukan mu, kusakuran mu Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa, alal haƙiƙa ba ni da buƙatar in faɗi dalilin da yasa nake irin waɗannan gyare-gyare. Allah maɗaukaki wanda ya halicce ni ya san abin da ke yawo cikin zuciyata, shi ya san abin da yake na manufana. Ba ni da buƙatar sai na zo na gamsar da wani ko cewa a'a kaza na nufata, saboda mutane ba abin da za su iya ma. Ba su isa su baka lada ba, ba su isa su yarda da kai gobe alkiyama ka tsira a gaban Allah ba. Aikin da kai da kuma niyyarka a kansa Allah zai ma sakayya. Amma alal haƙiƙa yanda kuke fahimtar abin ba haka yake ba. Wato abin da yasa kuke gani irin su Malam Sagiru da irin masu afkar nasa kuke ganin mune muku raddi, muna gaya muku, saboda inda muke yawo a social media muke shiga, ku ba kwa shiga wajen. Abubuwan da muke gani na matsaloli cikin tafiyar sunna ku ba kwa gani, da haka mu muke cikin damuwa idan muka ga waɗansu sun zo suna ɗaukar zantukan ku da ake wa zato kyakkyawan zato, waɗansu maɓarnata suna ɗaukar zantukanku suna ƙarfafa tafiyarsu, suna ruɗar da al'umma, suna ɓata tafiyar sunna. Muna jin ciwo. To shi yasa in muka zo mu ne muku raddi, in muka zo mu ne muku gyara, ku daina sawa a ranku cewa a'a ƙinku muke, ko gaba ne ko hassada ne. A'a, ku ji tsoron Allah, ku tsaya ku saurare mu sauraro mai kyau. Idan mun gaya muku gaskiya ku ɗauka, ai ba wani abu bane. In ka karɓi gaskiya a hannun ɗan uwanka ba wani abu bane, kuma ba gazawa bane, ɗaukaka ne wallahi. To shi yasa in muka zo muna gaya muku, ku daina sa wani tunani a kanku, kuma kuna sa wa mabiyanku musamman wawaye daga ciki wani tunani daban. Sai a daina maganar karatu ko sai a koma maganar wani abu daban. Kaga wannan shine asalin ƙungiyanci. Ko shedan ne yazo yana yin magana, tsayawa ake a saurara, a ji in ya faɗi gaskiya a ɗauka ba tasa bace. Ballantana ku ni Alkanawi na san cewa har ga Allah a wajenku Malam Sagiru ni ban kai shedan barna ba, amma ina da barnar. Ban kai shedan bata ba, amma ina da batan. Ban kai shedan tabewa ba, amma ni tababbe ne. Idan za ku yi so dubu, za mu yi bayani so dubu. Fatan mu dai mu abin da muke roƙon Allah, Allah ya sa mu dan shi kawai, shikenan mu. In muka yi dan Allah wallahi mun ci nasara. Malam Sagiru ya faɗi waɗansu zantuka wanda ni da gaskiya abin da na so cewa daga wannan haskawar da ne wa Malam Sagiru kawai sai in shiga wani abu daban. Amma akwai abubuwan da Malam Sagiru ya faɗi tuhuma ne gare ni, wanda ni ban faɗe su ba, kuma karatun da nake so ya gane ya ƙi ya gane.
to shi yasa naga ina da buƙatar in zo in haska in yi bayani a bisa adalcin da nake yi. Duk wanda zan yi magana a kansa sai na danna shi, in danna ka faɗi, sa'annan kuma in ɗora bayani. Ina ma dai Malam Sagir kai mun wannan adalcin, ina ma ka bi wannan hanyar, kuma ita ce hanya ta wanda yake so a gane gaskiya, ita ce hanya ta wanda yake so ya faɗi gaskiya, ita ce hanya ta mutumin da ya san gaskiya yake faɗi. Amma baka danna na an ji ni ba, sa'annan ka ƙago wani abu kuma ka manna min kai sharhi ka ce ni ne na faɗe shi, wanda babu inda na faɗi duk cikin karatuna. Ni ban ce muku ku khawarijawa bane, ban ce muku ku khawarijawa bane, amma akwai kalmar da na faɗi kuma na kawo dalilinta. To inda a ce so ake al'umma su gane, sai a je kan dalilin nan da na kawo, na faɗi wannan kalmar, sai a ce ba haka bane, sai a ce ba haka bane, sai a rusa dalilan. Amma ba yanda za a yi mutum ya faɗa abu sai a kyala abin da ya faɗi, kuma wai sai a tafi ana cewa ya ce kaza. To da ya ce kaza shiru yayi, ai ya kawo dalilan da suke nuna kaza ɗin haka ne. To kamata yi shi abin da ya kawo na wannan dalilan sai a ruguza. Allah ya kyauta. Kuma sannan Malam Sagiri ya ce wai ina yi idan na gani mutum ya je wai zai ƙure ni, wai sai in katse shi. Allah ya fi wa Malam Sagiru. Malam Sagiru wallahi ba haka bane, kai dattijo ne. Ni ba na son irin wannan tattaunawa gaskiya da dattawa, gaskiya ba na so. Sai dai in ta zamanto tilas, ta zamanto dole, wallahi ba na so, wallahi ba na so. Amma in ta zamanto tilas zan yi, musamman in ina ganin dattijan yana nema ya jefa al'umma wani rami ne, to dole in tsaya na yi. Dole na tsaya na yi. Allah ya sa mu dace, amma tsaya mu sa shi ya faɗi. Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Za mu gani. Ku ɗan bari da Allah in ɗan sa Malam Sagiri yayi bayani. Allah, abin da Malam Sagiri ya ce kenan, wai in naga mutum ya zo wai zai ƙure ni wai sai in sauri in sauke shi. To amma da Sagiru, da ku ya kamata ku bugo gaskiya. Da ku ya kamata ku bugo. Ai ni ban san kuna gefe kuna ji ba. Ku dan tsaya in dan dau wannan abu. Wallahi da ku ya kamata ku bugo Malam Sagiru. Kaga sai ku yi magani na. Amma ku tsaya gefe sannan ku turo waɗanda ba karatu ne da su ba. Kun ce ya fara raddi sai da ya fara da bana kiran shi Alkanawi. Ya yi wajen awa 1.5 yana magana akan hutubar da na yi ta satin da ya wuce. Amma sai da ki bangare ɗaya inda yake so ya yi magana a kai. Duk da cewa har ya gama maganarsa bai kawo ta hujja ta tabbatar da abin da yake faɗa ba. Duk awa ɗaya da wani abu nan bai kawo ta hujja. Amma dai yadda ya fara hutubar, ko mu ce yadda ya ba ya. Daidai nan kun ga abin da Malam Sagiri ya ce. Na yi wajen awa ɗaya, amma har na gama ban kawo hujja akan abin da nake faɗi ba. Na kawo hujja kuma ga hujjar zan ƙara kawo ta, amma na kawo ta tuntuni Malam Sagiru. Na kawo hujjar, na buɗe littafi na nuna, wanda aini abin da nace shine abin da ka faɗi nace ba daidai bane, baka fahimci wannan abun ba. Zancen Imam Malik da ka kawo cewa ahlus sunna ba su da wani laƙabi da ake sanin su da shi, jahami ko kuma qadari ko rafidi. Sai ka ƙara bayani, ka ƙara kawo wata magana ta al-Imam Ash-Shatibi, sannan ka kawo maganar Ibn Abdul Barri. Da ka gama sai ka ce ai in dai ba cewa kai ahlus sunna bane ko kuma musulmi ne kai, duk sunan da ka kirawo kanka da shi ka zama dan bid'a.
da ka tashi sai ka sa izala a ciki saboda ai ba su ce ahlus sunna ba haka kuma ba su ce mu musulmai bane sai ka sa su a ciki sai na ce wannan ba karatu bane kuma hujjar da na kawo gata zan ƙara kawo ta ina ganin malam Sagiru bai ganta ba zan ƙara kawowa ga wajen da na karanto cikin wannan littafi malam Sagiru na kawo hujja malam yace walaysa lahum ismun yace su ahli sunna ba su da wani suna yu'rafuna bihi da ake sanin su da shi siwal islami was sunna ba musulunci da sunna ba to ga hujjar da na kawo kace ban kawo hujja ba gata wa ma dalla alaihi ma min al alfazi wa ma dalla alaihi ma min al alfazi wa ma dalla alaihi ma min al alfazi dan shine hujjata ni da kuma abin da yayi nuni akan sunna da abin da yayi nuni akan musulunci na lafuza kaga can ya kawo ma ba su da wani suna ba sunna ba da kuma lafazin da yayi nuni kan sunna lafazin da yayi nuni kan sunna lafazin da yayi nuni kan musulunci wannan shine abin da nace amma ka takeice kace in dai ba cewa mutum ne shi ahli sunna bane ko me ya gaya wa kansa ya zama dan bid'a kawai ai nace a'a wannan ba karatu bane nace wannan ba karatu bane kuma malaman nan dabit suka bayar na faɗi nace dabit suka bayar ka'ida suka bayar yanzu duk wani suna da zaka gaya wa kanka na wani lafazi sai sun kawo mashi babu fiqhu kenan ai dabit suka bayar al-islam as-sunna to dukkanin abinda a ma'anarsa musulunci ke komawa gare shi a wajen su jaizi ne ka faɗe shi shine aiwa ma dalla alaihi ma min al-alfazi din ai duk abin da yake nuni wanda ma'anarsa komawa take zuwa ga sunna jaizi ne ka gaya wa kanka wa ma dalla alaihi ma min al-alfazi amma kai abin da kace fa in dai ba cewa kai ahlus sunna ba da wannan lafazin ko ka faɗi da ma'ana cewa kai ɗan bid'a ne fahimtar ka fa kenan wannan fahimtar ba karatu bace ba karatu bace wannan fahimtar ba ilimi bane kuma duk ɗaliban ilimi musamman waɗanda suke jami'o'i sun san gaskiya yanda ake cewa al-ibratu bil haqa'iq la bil alfazi abinda ake izina da shi ake lura da shi ibra shine bil haqa'iq la bil alfazi me yasa su suke cewa la mushahata fil istilahi me yasa suke cewa la mushahata fil istilah wannan kaida ce ta ilimi saboda abu ne za a zo a yi ta'arifin sa da lafuza daban-daban amma ma'anar guda ɗaya ce to wa'annan lafuzan da aka yi amfani da su babu komai an yi daidai babu a ce a'a za a yi inkari in dai abbarawar da aka yi ma'ana ɗaya aka bayar shine la mushahata fil istilah wannan shine karatu wallahi duk wani ɗalibin ilimi ya san wannan abin da malam Sagiri yayi wallahi ba karatu bane shi yasa ma nace ma wannan fikira ce ta zahiriya zahiriya su abin da suke ɗauka shine in dai ba ka bi zahirin lafazin ba ka ce kai ahlus sunna ne to in ka ce kai salafi ne wanda salafi shine ma'anarsa ahlus sunna amma ai lafazin ai ba ɗaya bane in ka ce kai athari ne wanda ma'anarsa mai bin zantukan manzon Allah da ayyukan manzon Allah da aqidan manzon Allah to su a wajen su in dai ba cewa kai ahlus sunna ba kai daidai ba saboda kai amfani da lafazin da aka nassanta akai ba wannan shine fahimtar ka ba ce wannan fahimta ba karatu bace kuma ba daidai bane amma a ce wai har na gama wai ban kawo hujja ba to wace hujja ake so in kawo
wace hujja ake so in kawo? Wato shi yasa kake jin daɗin in kana tattaunawa da mutumin da ya yi karatu, ya fahimci karatu, ya zurfafa cikin karatu, zaka ji daɗin tattaunawa da shi. Amma wanda yake da ƙillatul hasila zai baka wahala. Saboda ba lallai ya fahimci yaren da kai kake masa magana da shi ba gaskiya. Ba lallai ya fahimta ba, amma duk ɗalibin ilimi wanda yake da hankali yake son gaskiya, wallahi ya san abin da nake faɗi wannan shine daidai. Har na kawo misali, nace da manzon Allah ke faɗi sallallahu alaihi wa sallama cikin hadisi, la tuturuni kama ataratin nasara ibn maryam fa innama ana abdun faqulu abdullahi wa rasulu. Wannan abin da manzon Allah ke faɗi, la tuturuni kama ataratin nasara ibn maryam fa innama ana abduhu, a wani wannan din fa innama ana abduhu faqulu abdullahi wa rasuluhu. Yanzu wannan ba dabit manzon Allah ya bayar ba? Shin munfan manzon Allah shine in dai baka ce abdullahi ba, in ka faɗi abin da ma'anarsa abdullahi shikenan baka yi daidai ba? Haka manzo Allah ke nufi? In baka ce rasulu ba, duk lafazin da ka faɗi cewa baka yi daidai ba kenan? Haka manzo Allah yake nufi? Babit ake bayarwa malam Sagiru, ƙa'ida ake bayarwa, wanda da ƙa'idar ce zaka ringa aunawa. Amma kar ka tsaya akan lafazi, ka tsaya lallai in ba shi aka maimaita ba, ko ma'anarsa aka faɗi cewa an yi bid'a, wannan ba karatu bane. Wannan ba karatu bane wallahi, duk ɗalibi ya sani. Shi yasa ai nace in za mu lazimta ma wannan abin, to a wajenka babu zakka a naira, tunda babu hadisin da manzon Allah ya nassanta naira ai, babu ai. Ma'ana aka duba ai aka shigar da naira. Kai yanzu in muka ce ka kawo hadisin da manzon Allah ya nassanta zakka a naira da lafazi, kana da shi? Baka da shi. Baka da shi kuma ba za ka samu ba. Amma naira ta shiga saboda an duba ma'ana ne na abin da dinari yake yi, an duba ma'ana ne na hakikanin abin da dirham yake yi. Amfanin da ake yi da naira shine ake yi da suma. Matsayin da dirhami yake da shi shine naira take da shi. Yanda zaka miƙa dinari a baka kaya, haka zaka miƙa naira a baka kaya. Yanda zaka miƙa dirhami a baka kaya, haka zaka miƙa naira a baka kaya. Shi yasa aka shigar da naira. Amma kana da hadisin da manzo Allah ya nassanta nan yace a bada zakka a naira, kana da hadisin? Babu, baka da shi. To shi yasa ma'anonin abu ake dubawa. Shi yasa ni na kawo wallahi hujja, na kawo hujja kuma gata cikin littafi na kawo, waɗanda suka fi malam Sagiru suka fi ni. Gashi abin da suka ce, walaysa lahum ismun, su ahlus sunna ba su da suna yu'rafuna bihi da ake sanin su da shi, siwal islami was sunna, ba musulunci da sunna ba. Sai malam yace wa ma dalla alaihi ma. Kaga malam ma ya san wancan babit aka bayar, wancan ka'ida aka bayar. Wa ma dalla alaihi ma, ai wa ma dalla ala sunnati, ai wa ma dalla ala al-islami min al-lafzi, shine wa ma dalla alaihi ma din min al-alfazi. Da abin da yayi nuni akan sunna, da abin da yayi nuni
akan musulunci na daga lafiza. Sannan sai ya kawo zantan da kake ta karantowa, yace qala al-imamu Malik, imamu Malik yace ahlus sunnati, ahlus sunna laysa lahum laqabun, ba su da wani laqabi yu'rafuna bihi da ake sanin su da shi, la jahamiyun wala qadariyun wala rafidi ko kuma jahami. Kaga wannan laqabi ne, ba yana tikewa ne zuwa ga sunna ba fa, yana tikewa ne zuwa ga wani, yana tikewa ne zuwa ga wani. To izala zuwa ga wa take tikewa? Izala zuwa ga wa take tikewa? Tana tikewa ne zuwa ga aikin ahlus sunna, izalatul bid'ati wa iqamatus sunna. Wannan shine karatu. Wa'annan kuma da Imamu Malik ya kawo a matsayin misali, qadari, jahmi, rafidi, wa'ansu ne waɗanda aka san su da suke aikata bid'o'i. To da haka kuma gashi bid'o'in nasu zuwa ga abin da yake tikewa, ba kuma ya komawa zuwa ga sunna ko aikin sunna. An ce musu kadari ne saboda abin da suke da shi na kore kaddarar Allah. Su kuma kishiyoyinsu su ne jabariya, su kuma abin da suke cewa har gurin ma tabbatar da kaddarar suna wuce iyaka, suna cewa shi bawa al'abdu majburun, shi bawa fa abin tilastawa ne, da haka komai Allah ne ke kaddara masa, ba yanda kuma ya iya, ba shi da mashi'a, ba shi da ikhtiyari. Haka kuma rafidi, su ma wannan sunan ba yana komawa bane, ba yana komawa bane zuwa ga wai aiki na sunna ko kuma zuwa ga sunna din, baya koma zuwa ga sunna. Ai an kira wasu rafida ne saboda wancakali da watsi da suka yi da ɗaya daga cikin jikokin manzon Allah, ai saboda ya zo da abin da ya saɓawa son zuciyarsu. Shine fa abin fa. To shine Imamu Malik ya kawo wa'annan. Sannan kuma malam ya ƙara cewa wasu ila rahimahullahu an sunna, an tambayi Imamu Malik dangane da sunna, fa qala, sai yace ma lasma laha, ma lasma lahu siwa sunna, ma lasma lahu siwa sunna, yace abinda ba shi da suna sai dai sunna. To tsaya ka ji, sai malam yace ma ya'ani yana nufin anna ahlus sunnati, lalle su ahlus sunna laysa lahum ismun, ba su da wani suna yunsabuna ilaihi da ake danganta su zuwa gare shi, shi wannan sunan siwaha, in ba ita sunnan ba. Kaga to in dai sunan da zaka sawa kanka yana komawa, yana dangantuwa ne zuwa ga sunna, duk duniya ba malamin da yace wai a'a ba za ka gaya wa kanka wannan sunan ba, in ka faɗi ka zama ɗan bid'a. Babu, ba wannan karatun totally. Haba dan Allah, ga abu simple abu, ga abu simple abu, kuma nace ɗalibai sun sani, duk ɗalibin ilimi ya sani. Wallahi tsayawa ma wannan ba matsala bace ta jayayya, ko ba matsala bace ta ma a ce wai kaman malam Sagiri ya kasa fahimtar haka. To shikenan yanzu in kace kai ahlus sunna ne, kai bid'a, shikenan ka rabauta? In kace kai ahlus sunna ne sai kai bid'a, yanzu shikenan ka sha kenan? Aiki ake nuna, ake kula da shi, haƙiƙanin abin da yake cikin abin. Shine fa al-ibratu bil haqa'iq la bil alfazi din fa. Ka'ida ce ta malama fa wannan abu. Wallahi ni na rasa ya za ma a ce wai ana da'awan malinta ma ba a gane wannan ba. Wallahi abin yana ban mamaki. Al-ibratu bil iradati la bil lafzi, ka'ida ce. Ga abu yanda yake karara a fili, wallahi abin yana bani mamaki.
to dai malam Sagiri ya ce wai har na gama wai ban kawo hujja ba kai Allah ya sa mu dace wani kai shi alkanawi yayi wajen awa 1.5 yana magana akan hudubar da nayi ta satin da ya wuce amma sai da ki bangare daya inda yake so yayi magana akai duk da cewa har ya gama maganarsa bai kawo ta hujja ta tabbatar da abin da yake faɗa ba duk awa ɗaya da wani abu nan bai kawo ta hujja yanzu wa ma dalla alaihi ma min al alfazi din har na gama ban kawo ba gashi kuma na karanto cikin littafi to je amma dai yadda ya fara hudubar ko mu ce yadda ya fara raddi din sai da ya fara da lakaba mummunan lakabi ga wannan majalisi da farkon fari wai na lakaba mummunan lakabi ga majalisin dutsen tanshi shi yasa nace ina ma yanda nake yi haka ni ma ake min a danna ni ina ma haka ma ake yi wallahi da an gane gaskiya wai sai da na lakaba mummunan lakabi ga dutsen tanshi to tsaya ka ji lakabin kuma yace da man can yana tuhumar wannan majalisi da khawarizanci abin da fara yi da shi kenan to kaga wato malam Sagiru yayi haƙuri ni ɗalibin shari'a ne kaga wannan abin nasa akwai tufka da warwara a lafizan ma mutumin da aka ce ya riga ya laƙaba to ba tuhuma ai yake ba ma ba tuhuma ma yake ba ya laƙaba ya faɗi ya sa sunan ba tuhuma ba kenan ya sa ya laƙaba mummunan laƙabi wato ya kirawo ku da khawarijawa kenan ni ina na kira ku da khawarija ina na laƙaba muku khawarijanci ni sannan kuma wai sai yace wai ina tuhuma to wanda aka ce ya laƙaba kuma a ce yana tuhuma ai wanda yake tuhuma ai bai tabbatar da komai ba tuhuma ce aka ce da haka abin da ke tuhuma zai iya zamantowa haka ne zai iya zamantowa ba haka bane amma in mutum ya laƙaba to hakan ne kenan ni ɗalibi ne na shari'a ina kiyaye alfaz amma dai tsaya mu ji abin da ai yace to kai an ce maka mutum khawari za ka saurare shi kaji kai an ce maka mutum khawarij ne zaka saurare shi ina nace muku khawarijawa dan Allah wa nace wa khawarij dan Allah shi yasa fa wa'insu fa daga cikin waɗanda suke bugowa dan dai kar su saukar da ni daga kan topic suka ce wai da malam Sagiri ya fito yake cewa wai waɗanda suka yi abin nan sun yi gaggawa ba su tuntuɓa ba ta ƙasa akwai wanda ya zo nan yake so sai ya ƙaryata shi yana dattijo wallahi ni ne ai na hana yanzu dan Allah ina ne nace muku ku kawarijawa ne dan Allah ina na laqaba muku laqabin kawarijawa dan Allah ni na san abin da na furta kuma na kiyaye abin da na faɗi kuma a wannan zaman ma cewa ne ina jiyo ƙanshin khawarijanci jiyo ƙanshi nace kuma na kawo dalilin ƙanshin kuma zan danna kaina aji ina na laqaba muku ina na kirawo ku da khawarijawa dan Allah amma tsaya mu ji wallahi ni ban kira ku da ya za in kira ku da khawarijawa tsaya mu ji dai ko mu ce yadda ya fara raddi din sai da ya fara da lakaba mummunan lakabi ga wannan majalisi da farkon fari yace da man can yana tuhumar wannan majalisi da khawarizanci abin da fara yi da shi kenan Allah ya sa mu dace sai me yi marbasa da fadin haka to kai an ce maka mutum khawari za ka saurare shi ai ka wannan ɗabi'a ce ta mujrimai kuma ya sa kansa a cikin su da wannan magana ka ce wai wannan majalisi dama yana tuhumar da wai akwai khawarijanci a cikin nan kaza wannan bautan kadib fikira ma nake cewa fikira nake cewa dukkan tuna fikira nake cewa kowa zan kariya ne shi kansa ya zan kariya yake ko tsabar iskanci ba wai sai gira Allah ya saka ka fara zagi
amma kuma Allah ya sa Baba Sagir da sai ka kawo abin da ya kamata da yayi sai ka hujjoji muna da aka yi daman cewa aka yi ai duk wanda ya rada kansa wani suna ba musulunci ba dan bid'a ne wanda duk wanda aka saka tafi in dai ka sa kanka wani suna ka bar sunan musulunci wanda Allah ya sa maka huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hada wala tamutunna illa wa antum muslimun duk annabawa kafin sun gama isar da saƙonsu so gama komai da komai sai su roƙi Allah ya kashe su a matsayin musulmi. Kace wai ko ba wani sunan ma ba da musulunci ma daidai ne haka ya faɗa daidai ne to yanzu kai mu ɗauka ma wancan sunan yana ɗaukar ma'anar musulunci shin da sunan da Allah ya kira ka da shi ko ɓaro-ɓaro da wani wanda yake kama da shi wani za ka ɗauka in dai kana da hankali. Allah za ka ɗauka ya kira ga musulmi ko kuma ka kawo wata kalma wanda take da ma'anar musulunci kai da kan wannan ita. To kaga anan ma wato inda a ce tun farko Malam Sagiru wannan hanyar ma ka biyo to da ba zan tanka ba ai. Kaga nan shine nace karatun. Kaga amma ai baka ce in ka kirawo kanka da kalmar da ma'anan musulunci bace anan kaga baka ce wa mutum dan bid'a ba ai shine fa duk matsalar fa shine duk matsalar kai ma yanzu so kake kai compare ga wannan lafazin sa haka yazo daga Allah ga wannan kuma ma'anarsa ce amma lafazin daga wajen wani ne to wanne zaka kirawo kanka wanne ne yafi inda haka kai ma ni bazan tanka ka ba fa kaga yanzu ya dawo yanzu ya sako kenan yanzu yana so ya janya kalmar dan bid'a mutum ya kirawo kansa da sunan da ma'anarsa na musulunci ne ashe ka fahimci ma ai karatu na ma Malam Sagir wallahi ya fahimta ya fahimci sakon ai kaga yanzu ya sako da kawai baya duban ma'anar abin da ka faɗi kawai kai dan bid'a ne amma kaga yanzu ya fara duba ma'anar amma zabi yake so ya bawa mutane wanne ne da wanda lafazinsa daga Allah ne daga wanda a'a ma'anar wancan lafazi ne na daga Allah kuma akai amfani da wani lafazi wanne ne yafi kaga ai ya fahimci karatun ai tsallakewar da kai kace to dan bid'a ne to shine ai ka shigo da ni amma inda a ce haka nan ka tsaya to wallahi da ma ba za ka ga alkanawi ba da ba za ka ga alkanawi ba amma kaga yanzu ya fahimci karatun amma kace ban kawo hujja ba wallahi ya fahimta kuma ya ji hujjar kaga yana so yayi aiki da ita ana tsaya mu ji ya dan mai kai mu dauka ma wancan sunan yana daukar ma'anar musulunci shin da sunan da Allah ya kira ka da shi ko ɓaro-ɓaro da wani wanda yake kama da shi wani za ka dauka in dai kana da hankali Allah za ka dauka ya kira ga musulmi ko kuma ka kawo wata kalma wanda take da ma'anar musulunci kai da kan wannan ita har gama bai kawo hujja kawai yana ana kawo hujja kai ma gashi kai amfani da ita to kaga yanzu ya sako daga cewa koda ma'anar abin da kake faɗi shine ma'anar sunan da Allah ya kirawo ka da shi to a yanzu yana so yanzu ya janya kalmar a'a ka zama dan bid'a yanzu ga abin da yafi kenan zabi ne yanzu ga abin da ya fito inda haka ma kai ni da baka ganni ba ma wallahi amma yanzu ya fahimci karatun tsaya kuma mu ji wasu kwane-kwane da lauyanci da wani shubuhat har wasu ma sun kalubalance shi to ya ga cewa ana so a kai shi bango ce kashe waya duk wanda masa wani ya ga yana so a kai shi gamo sai kashe amma in ya magana yana da karfa abin da yake wada sai bari kai ta magana ko mintoci nawa ne ko da son zuciya nan kun ji abin da Malam Sagiri ya ce in naga ana so a ƙure ni ana ƙalubalanta ta ya ce sai na kashe wayar to zan ɗan sa mutane samfurin waɗanda suke ƙalubalanta ta ɗin Malam Sagiri nan ya ji su har wasu ma sun ƙalubalance shi
to ya ga cewa ana so a kai shi bango sai kashe wayar duk wanda masa wani ya ga yana so a kai shi bango sai kashe amma in ya magana tana karfa abu da yake wada sai bari kai ta magana ko mintocin nawa ne to da son zuciya kana da littafi ko baka da shi dan Allah zan kawo irin samfurin waɗanda shi malam Sagiri yake cewa ina katse musu waya zan kawo ya ce wai in naga za a kure ni wallahi da naji wannan bayanin na malam Sagiri wallahi sai da dai dariya wai in naji za a kure ni sai katsa wayar to shi yasa sai na bibiya naje na daddatso waɗanda na sauke naje na daddatso su waɗanda na ringa saukewa to tsaya ku ji irin su tsaya ku ji irin su za ku ji Allah shi yasa sai na bi waɗannan kaɗan ne daga cikin waɗanda nake saukewa din kuma tsaya ku ji abin da suke yi har wasu ma sun kalubalance shi to ya ga cewa ana so a kai shi bango sai kashe wayar duk wanda masa wani ya ga yana so a kai shi bango sai kashe amma in ya magana tana karfa abu da yake wada sai bari kai ta magana ko mintocin nawa ne to da son zuciya kana da littafi ko baka da shi dan Allah na ce maka littafin ra'ayi wa irin wannan ni ban da ita okay to shi kenan to sai an jima ke ba ahli sunna bane ahli sunna ne malam amma ma ko yake so ka gane ina ne aka faɗi wannan magana da Allah ka mana littafi in nace ni dan izala ne izalatul bid'ati wa iqamatus sunna na zama dan bid'a ina ne ka mana wajen to ina ya kai kama ba amma ina so yi tambaya shikenan kawai kuma ko ka zama dan bid'a a wannan karatun nuna mun wajen karanto baki ya gashi nan yace wannan ga ina baka duba ita da na karka maka yace gaira kalamillahi wa rasulihi me ne kalamillahi kai jama'a wallahi ni abin yana bada takeici wallahi in naji wannan suna su ahli sunna ne suna wannan shirman wallahi sun matallahi mamaki nake kawai ka zo ka bata mana lokaci to wayannan su ne wanda Baba Sagiri yake cewa in naji za su kure ni sai in sauke su kai jama'a ɗaya fa wancan da na fara sawa fa littafi na buɗe na karanto ya zo na ce kana da littafi ya ce wai a'a ba shi da littafi wai in dai littafi ne na ra'ayi littafin malaman sunna na ɗauko na karanto zancen ahli sunna zancen malaman sunna amma aka ce wai in dai wannan wato a daman malaman mu akan ra'ayi suke dora mu kenan wai in dai littafi da kaga yanzu wannan shi da awar Qur'ani yake yi zalla dan kala kato yake so ai ya zaba shi yasa in dai ba wai a'a aya za a dauko ko hadisi ba ko da a ce littafin da aka dauko bayani yake akan sharhin hadisi ko aya littafin ra'ayi ne in dai wannan littafin ne ba shi da shi shine ai na sauke fa to dama haka ahlus sunna suke istidlali ai manhajin ahlus sunna a istidlali alkitabu was sunna ala fahmi salafil umma ne ayar akan fahimtarwa hadisin akan fahimtarwa dole muna da buƙatar magabata su mana bayani kawai shikenan kana da ra'ayi ina da ra'ayi in muka je cikin ayar in ka kawo min ra'ayinka zan yarda da shi sannan wani irin ma ra'ayi irin su wai nake saukewa fa amma kaji wai ce wai in naga wai sun to wai za su kure ni wai sai in sauke mutum ɗaya kuma ka duba ka gani fa yace shi ba zai iya bani amsa ba amma yana da tambaya sai na sauke shi tunda ya wahal da ni
ɗaya kuma ya karanto zancen Ibn Taymiyyah ne wai zai kawo hujja akan cewa Ibn Taymiyyah ya ce in dai ka kirawo kanka da wani suna in baka ce kai ahlus sunna ba in baka ce kai musulmi bane ko da ma'ana ne ka zama dan bid'a wai sai yace wai ghairi kalamin lahi wai kuma sai yake so yayi sharhi wai menene kalamin lahi din yanzu shi yake so ya gaya min kalamin lahi da fahimtarsa a cikin zancen Ibn Taymiyyah ya raba da abin da Malam Sagiri ya faɗi cewa ai ma kalamin lahi la ilaha illallah ne kenan in baka kira kanka da la ilaha illallah ba kai dan bid'a ne haka ai ya faɗi kalamin lahi yace la ilaha illallah ne shi wancan kolan da na sauki wai amma Malam Sagiri sai yace wai in naga mutum wai ya zo wai zai kure ni wai sai in sauke shi kai wallahi daga wannan bayanan ku wallahi sai da nayi dariya to Malam Sagiru idan haka ne Malam Sagiru yanzu da Allah kan wanda ya bugo ku ban Malam Sagiru ya bugo dan Allah tunda dai waɗanda suke bugowa sauke su nake wallahi ba zan sauke ka ba Malam Sagiru wallahi ba zan sauke ka ba ai ban zata ma kana bi ba ai inda na san kana bi wallahi da ba zan daukowa ba tunda ai abu ne na fahimta ai abu ne na addini ba a cewa girma ko kaza a'a tattaunawa ne hujja ne hujja ne kuma ka san ni ba na zage-zage musamman in manya ne wallahi zan mutunta ka zo kai mutane bayani da Allah yanzu ku bar Malam Sagiri ya bugu wallahi kai ba zan sauke ka ba ko da baka kawo hujjar ba wallahi kai ba zan sauke ka ba amma dai wa'ancan na farko suna da nau'i na jahilci na biyu kuma suna da nau'i na son zuciya mutum ne yazo ya wahal da kai ga abin da ake nema ba shi da shi a maimakon ya ce babu sai ya ta wahal da kai ya tafi can ina da wayo gaskiya in dai a tattaunawa ne bana barin mahallin niza gaskiya shi yasa zan ba da layin waya yanzu layin waya kowa zai iya kira to yake cewa ana kai shi bango ce kashe waya amma ku ban Malam Sagiri masa wani ya gana sai kashe mu sai kashe girman Allah ku kale amma in yadda magana tana yana karfa ya ku har wasu ma sun kalubalance shi to yake cewa ana so a kai shi bango ce kashe waya duk wanda masa wani ya gana sai kashe mu sai kashe amma in yadda magana tana karfa abu da yake wani sai bari kai ta magana ko mintoci nawa ne to son zuciya kana da littafi ko baka da shi dan Allah na ce maka littafin ra'ayi wa irin wannan ni ban da ita okay to shi ke to sai an jima ke ba ahlus sunna bane ahlus sunna ne malam amma ko yake so ka gane ina ne aka faɗi wannan magana da Allah ka mana littafi in nace ni dan izala ne izalatul bid'ati wa iqamatus sunna na zama dan bid'a ina ne ka mana wajen to ina ya da kai kama ba amma ina so yi tambaya shikenan kawai kun ga ko ka zama dan bid'a a wannan karatun nuna mun wajen karanto bakin ja gashi nan yace wannan ga ina baka duba can da na karanta maka yace gaira kalamillahi wa rasulihi menene kalamillahi wai kaji wai menene wai kalamin lahi to irin wannan ne fa to ai Malam Sagiru kamata ku ce su daina bugowa ku bugo abinda za ku ce kenan ku ce kar su bugo yanzu ku tsaya da Allah mu ga Malam Sagiru zai bugo ashe yana bibiya duk abin da muke wala ni ban san yana bibiya ba ku dan bari da Allah a bada minti 10 a gani Malam Sagiru zai bugo dan girman Allah ku bada minti 10 kada wanda ya kira sai minti 10 yayi kada wanda ya kira da Allah sai minti 10 yayi dan Allah kada wanda ya kira sai minti 10 yayi kada wanda ya kira da Allah nan a bari minti 10 yayi da Allah tsaya mu ga yanzu mun 12:46 ku bari da Allah ba zan ɗaukowa ba sai minti 10 yayi zan gani Malam Sagiru zai bugu
tunda waɗanda suke bugowa sauke su ake. Ashe malam Sagiri da shi muke farawa muke gamawa. Wallahi summa tallahi. Ashe da shi muke farawa da shi muke gama, duk abin da muke yi ashe yana sauraro, ku bari ya bugo to. Kuma hatta nace abin da ya dan bani mamaki ma da naga malam Sagiru yana kafa hujja. Wallahi da naga malam Sagiru yana kafa hujja da al-Imam Ibn al-Qayyim, wallahi nace nayi mamaki. Shi al-Imam Ibn al-Qayyim ma fa malam Sagiru tsaya ka ji adalcin da yawa sufaye kan lafazi. Wannan ba zan dauke ka ba in dai ba malam Sagiru bane kai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Amin alaikum assalam wa rahmatullah. Da Allah dan ya hakuri, mun dauka malam Sagiri ne, dan ya hakuri da Allah. To baran wariya. Allahu akbar. Zan yi alaula. Zan je ne sallah. Amma ina dawowa bi iznillahi zan zo, ku bari zan katse. Zan je ne sallah. Kun ga yanzu karfe 12 shalla la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ku yi haƙuri, ƙarfe 1 da minti 10 daidai ka dawo. Kuma in muka dawo la hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. Ba za mu ɗaukowa ba dan Allah. Ku bari in muka dawo, saboda yanzu za ta iya yiwa malam Sagiru ko labari bai kai masa ba. Za ta iya yiwa labari bai kai masa ba. Ku bari idan Allah ya kai mu bayan sallah, mun gane, bayan sallah mu bar shi da minti 20, karfe 1 da minti 20 bi iznillahi mun dawo. Mu bar shi karfe 1 da minti 20 zamu je mu sallah. 1 da minti 20. Wato wallahi malam Sagiru ko ba wai san ku ne ba ma yi ba, wallahi mun fi son sunna ne da ku, wallahi Allah. Kuma wannan tsakani na da Allah wallahi nake faɗi. Yan bid'a karewa suka yi da zan kikin dan bid'a hanna daƙin ahli sunna. Amma mun fi son sunnan ne da ku. Wannan da'awar taku ko inda a ce kuna shiga inda muke shiga a TikTok, in kun ga matsalar da ta haifar cikin tafiyar sunna, wallahi kuma in kuna kishin sunna din aka ce ku ci gaba da yi, wallahi ba za ku yi ba. Wallahi ba za ku yi ba. Yara ne ko baki ba su iya ja ba. Ko baki ba su iya ja ba. Sai su ayyana wannan, su ce wannan kafiri ne. Kuma daga ka saba musu fa cikin ra'ayi ko cikin fahimta, mu yanzu a wajen mu ma su waɗannan yaran da suke jahilai, abin da suke kiran mu lauyoyin arna, mu karan kanmu arna ne mu a wajensu. Saboda mun ce a'a sai an tafi kan tsarin sunna. Saboda in muka buɗe ƙofar kawai kowane wawa, kowane soko, kowane jahili ya ringa ayyana mutane yana kama sunansu yana kafirta su, wallahi da'awar khawarijanci ne. Da'awar khawarijanci ne.
ku karan kanku da in kun ga irin barnar da kuke mana cikin da'awa wallahi da aka ce ku yi in dai kuna kishin da'awar wallahi ba za ku yi ba shi yasa ba wai son ku ne ba ma yi ba wallahi ba son ku ne ba ma yi ba yaya za ka ki dan uwanka ahli sunna amma sansa shine ka bar shi ya ruguza tafiyar sunnar ya zo da wa'ansu fikirori ba na sunnar ba kawai sai ka ja baki kai shiru saboda a'a ‘yan bida'a, a'a saboda a'a kai ai kana son sa wallahi wannan kiyayya ce kuma duk wanda ya samu so daga ahli sunna wallahi ya so shi ne dan sunnar wallahi to ko abin da kuka dauka wannan shine kiyayya muhimmancin ku ne ma da kuma kimar ku ne har ta sa ma muke yin ma magana akan ku wallahi saboda kuna da kimar da in kuka yi barnan nan aka karɓe ta a matsayin daidai ne to kafin a gano ma barna ce to an ɓata ma tafiyar sunna an koma kan wani abu daban amma sai kuke ɗauka kamar ƙiyayya ce sai kuka ɗauka ƙiyayya ce sai kuka ɗauka wani gaba ne kuma na sha faɗi abin da kuke faɗi raddi addini ne na sha faɗi na ce ƙarya ne wannan maganar fa lima taquluna ma la taf'aluna ne ƙarya ne wallahi in dai kaji sana cewa raddi addini ne to wani ake wa ba su ba suna su fa sukan hada da zage-zage da cin mutunci da kalmomi waɗanda bai kamata ma su hada da su a cikin raddi ba amma duk addini suke amma kai in ka zo ka ce za ka yi musu ko da baka zage su ba ko da baka ci mutuncin su ba to kai din nan munafiki ne kai din nan dan hasada ne kai din nan maƙiyi ne kuma ka ce raddi addini ne kai nakan ne ma ba addini ba na cin mutunci na zage-zage amma wanda ba ai zage-zagen ba a ciki shine addinin ai to amma in ka ji suna raddi addini ne to ba su aka yi wa ba su ne za su yi wa wani to wannan addini suke yi amma su in su za a yi wa ba addini ba ne kuma daga sanda kuka fara samun matsala wallahi lokacin da Allah ya yi wa Dr. Idris rasuwa Allah ya masa rahama Allah ya sa ya huta Allah ya amfanar da shi da abin da ya wa addini daga fara samun matsalar ku shine kun gadawa da kanku sabani da kuma matsaloli da dakta yake da shi game da wa'ansu sai kuka gadawa da kanku wannan daga nan kuka bude kanku kofar matsala daga nan kuma kuka bude wa kanku kofar kungiyanci da kungiya inda a ce daktan Allah ya masa rahaba sabanin da yake da shi da wa'insu malama sai Allah ya karbe shi ku yi masa addu'a su ma malaman kar ku dauke su a matsayin makiya to amma duk wanda yake da sabani da dakta makiyinku ne munafiki ne kuma ko me ya taso daga cikin mummunar ɗabi'a ta ku shine ko wani ɗan bid'a ne ya hauro kansa ba kwa duba cewa a'a ko alfarman ma shi yana jingina kansa zuwa ga sunna kuma wancan ɗan bid'an ya hawo kansa a ce ku duba wannan abin ku raga masa a'a ba kwa ragawa kawai tunda yana da matsala da malaminku to koda ya zo rikici da ɗan bid'a to ku kam za ku zo ku taya ɗan bid'a ya ƙasa haka kuka yi akan Prof Mansur Isa Yalwa kuma fa matsalarsa ba komai bane a wajen ku shine yana da sabani da dakta kafin ya rasu haka kuka yi ku haka aka yi muku lokacin da qadiyar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ta taso haka aka yi muku ku akwai waɗanda suna da sabani da daktar amma suka ajiye sabani ka kamata yi ku a koya muku kyawawan abubuwa amma ku ba ku koya ba kawai shikenan wallahi kuka zo kuka ringa taimakawa ƴan bid'a kan yaƙar Prof Mansur Isa Yalwa kuma ni abin da na fahimce ku shine duk dattin mutum duk kazantan mutum komai yanda ya zamanto kazami inda zai nuna yana tare da ku za ku wanke shi tatas ku sa masa sabulu ku fesa masa turare wallahi haka yake duk barnarsa duk dattinsa inda yana tare da ku to za ku wanke shi kuma din nagartarsa duk tsaftarsa
duk kyawunsa in dai yana da matsala da ku to sai kun nuna ba mutumin kirki bane. Haka kuke. Shi yasa nace ma ku kalli ƴan kungiyar izala ma ku ce musu wai suna kungiyanci, wallahi kun raina su. Na san ku sarai, na fahimce ku kar nake kallon ku, la na fahimce ku wannan abin da na faɗi. Duk mai imani mai tsoron Allah mai san gaskiya wallahi ya san gaskiya nake faɗi. Haka kuke. To daga lokacin da kuka samo wa kanku matsala shine sai kuka gadawa da kanku wani rikici wanda ake yi. Da haka in kana da matsala da dakta to kai munafiki ne, kai makiyin sunna ne. In ka taɓa samun matsala da dakta ko na raddi ko na kaza, kai din akwai mawkifin da aka ajiye ka. Haka kuke rayuwarku. Shi yasa kar muke kallon ku, kuma wallahi sai mun ci gaba da haska ku. Kowa sai ya gane kun fi kowa kungiyanci. Yanzu zamu je mu sallah. Shi yasa yanda na faɗi, idan Allah ya kai mu karfe 1:20 zamu dawo, kawai abin da zamu yi mu ƙara buɗe layin waya. Malam Sagiri ya ce ana sauke mutane, wallahi shi yazo ba za mu sauke shi ba. Ai ni ban san ma yana bibiya ba, ban san ma yana sauraro ba ai. Kuma Malam Sagiru waɗanda nake saukewa ka ji su, mutum ne zai zo da molanka da kitabun ra'asi, babu littafi, ni na buɗe littafi na karanto, dole in sauke shi. In ban sauke shi ba Malam Sagiru me zan yi? Tatsuniya ni nazo ya bani ko me? Idan tatsuniya ne, labarai nazo saurara ko me? Karatu nazo saurara, a zo da hujja. In baka da hujja dole in sauke ka. Allah ya sa mu dace, za mu je mu sallah. Allah ya kai mu karfe 1 da